shugaba alirida nurul huda alirida nurul huda alirida nurul huda alirida nurul huda. Babul ijabati shugaba alirida nurul huda babul ijabati shugaba alirida nurul huda babul ijabati shugaba alirida nurul huda babul ijabati shugaba alirida nurul huda. Sunan guda ɗaya zan kira ubangijin nan shakira rabbi ka ƙara min fikira imam alirida zan kira jika ga Fadima Zahara jika ga Fadima Zahara rabbi dubu na salatika kun manzo na mai maka wanda ka bai duka ɗaukaka mai girman nan da bai da tamka har ahalinsa asaduka babul ijabati shugaba alirida nurul huda. Allah asawo da shurafa yayayen na arufa soyayyar ku ta zurfafa Hassan Hussein bargwarfa da sayyidana na Zainaba da sayyidana na Zainaba. Dole na saka babban uba Usman Fudiyo shugaba alkam na iyo mai martaba shahida Ahmad jagaba har abada ba zan barka ba babul ijabati shugaba alirida nurul huda. Na ƙara dukkan gaisuwa zan je ga mai cire damuwa imam cire na dimuwa da a ce ina da dokin hawa bai cika gare ka si ta karuwa bai cika gare ka si ta karuwa. Salam alaika imam ali alirida mai kyan asali ga kwaljini ga kyan hali mai haiba da gali bai cikanka yau zan yi fasali babul ijabati shugaba alirida nurul huda. Ku gane waye imam rida domin ku san waye rida asalinsa yanzu za na fada tun farko za na jaddada ku san waye imam rida ku san waye imam rida. Ta hadisi na muhammadi alkulafa min ba'adi isna ashara adadi ke shiryarwa daɗi kalifofin da amadi babul ijabati shugaba alirida nurul huda. Farko imam ala haidara imam Hassan dan haidara imam Hussein dan zahara zainul abidin zan kira da akwai saura kadan kujira da akwai saura kadan kujira. Na biyar din su bagir ne na shida Jafar Sadiq ne na bakwai Musa Kazim ne na takwas babul ijaba ne imam Ali Rida haka ne. Imam ala arida ran 11 ga zulqa'ada tarihi ya jaddada ya zo ne yana ta sujuda jika ga Fadima sajida jika ga Fadima sajida ta zo a yawmul khamisa hakikanin yadda ya isa tarihi ne babu sa'insa a Madina ne aka haife sa ga tarihi na wiladarsa babul ijabati shugaba alirida nurul huda. Ya zo a shekara ta 148 zahiri bayan hijira da shekaru 140 kunji zahiri da 8 sauka ta mudahiri mahaifiyarsa na dahira muna wike murna dahira alhamdulillah shukura murna ta sana yoshi ira sha'irai gare kuna yi kira babul ijabati shugaba alirida nurul huda. Salama alaika babban uba Musa Kazim shugaba na taya ka murna gaban gaba da haihuwar Ali shugaba baba ga Muhammad shugaba baba ga Muhammad shugaba shekaru 20 ne sayyidi
imamancinsa ba ta radidi 55 ne sayyadi rayuwarsa cib ga adadi shine tarihin Imam Rida Babul ijabati shugaba Ali Rida nurul huda injina gare ka Imam Rida muna murnar haihuwar Rida mi tawassuli da Imam Rida kullu as'alukum mujaddada mi soyayya ga Imam Rida mi soyayya ga Imam Rida mara lafiya zo ga Imam Rida masu cutuka ku zo ga Rida dan uwa ka kama Imam Rida komai ka bida garin Imam Rida sai ka samu ku zo mu jaddada Babul ijabati shugaba Ali Rida nurul huda tawassuli da Imam Rida ya Allah domin Rida domin girman Imam Rida ka kare si da dan sajida alzakzaki magajin Rida Sharafuddin magajin Rida tammad bi hamdi nan zan tsaya Ali na kuma yi fudiya Allah karkasa in tsaya ayaban ahalin gidan shiriya jikokin na arifa Babul ijabati shugaba Ali Rida nurul huda Babul ijabati shugaba Ali Rida nurul huda Babul ijabati shugaba Ali Rida nurul huda